alaikum wa rahmatullah. Ni ce taku Amani Tayiwa. So yau na tashi daga bacci, na ga abubuwa suna ta suna ta yawo a social media. Na shiga WhatsApp ma, na ga mama na ta turo min, yayata ta turo min, sun nuna abin ransu ya ɓaci sosai. Da interview da Bilal yayi wajen Anti Hadiza Gabon. So ban ji daɗin abin da Bilal ya faɗa ba. Ko in ce ban ji daɗin abin da ka faɗa ba. Saboda ni a tsakanina ni da kai mutunci ne ya haɗa mu kuma mutunci ne ya raba mu. So ba iyaye dai ba su fi iyaye ba na farko, iyayenka ba su fi iyayena ba, ni ma iyayena ba su fi iyayenka ba, da dukan su iyaye ne, kuma iyaye ba abun wasa ba ne. Shi yasa ina roƙonka dan Allah dan Annabi, duk abin da zai kawo maganar iyaye a cikin lamarin nan ka daina saka iyayena a cikin abin, saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Tunda muka rayu da kai har na rabu da kai ban taɓa ka iyayenka a cikin lamarana ba. Kowane interview zan yi ban taɓa interview da wai ko zai cutar da kai ba, ko ba zai maka daɗi ba, ko zai ko irin abubuwa irin haka. Shi yasa dan Allah dan Allah, duk abin da zai bata mu mutunci kai ya kamata ka kare mu, kai ya kamata ka tsare mu, kai ya kamata ka tsaya a fiskan abin da zai zo ya cutar da ni, ba wai ka ringa cutar da ni ba. Mun rabu lafiya, ina aikin ni ba ka rayuwa na, bana rayuwanka, kana can kana rayuwarka, ni ma ina can ina rayuwata, ba tare muke raye ba, ba soyayya muke ba, mun yi soyayya mun rabu. So ai ba abin da zai kawo wai sunana a lamaranka. Duk da mutane sun sani da kai, sun san ka da ni, amma bai kamata ka fito ka irin wannan maganganun ba, kana ta wai ban da mafaɗa. So dai ban da mafaɗan, shi saurayi baya gaya wa budurwa ta ji magana. Al misali, in ka faɗa wa mutum yau bai ji ba, ka faɗa wa mutum jibi bai ji ba, gata ai zai ji, ko ba haka ba. Ita gaskiya ba a gajiya da ita, kuma ita gaskiya ɗaci ga